ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيء قبادة تفسير القرآن ميجرما دا قوانا مسلا شينا عمر نان كتاب دا كينام ببرهر كوتر قنجر إزالة تا كسابة كيديا أنا بيغا جنشن وطاكو أبوجا يومنا قوم شابكو قوات رمضان هجرة النبي محمد sallallahu alaihi wasallam daga makka zuwa madina shekara 1443 lissafin nasara en mission yau muna 18 ga watan hudu shekara ta 2022 gudunmuwar marayu a takbir wani bawan Allah ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 120,000 Allah ya saka masa da alkhairi Allah ya dukiyarsa albarka Allah ya tsare shi daga kowane irin sharri Allah ya hada shi da kowane irin alkhairi da mu da shi Allah ya azurta mu da makwabtaka da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aljanna firdaus ranar tashin alkiyama. Akwai Abdulhamid Umar ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000 Allah ka saka masa da alkhairi Allah ka dukiyarsa albarka Allah ka zuriyarsa albarka. Akwai Muhammad Gali ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 15,000 Allah ya saka masa da alkhairi Allah ya dukiyarsa albarka. Akwai Hannatu Ibrahim ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 haka wata baiwar Allah da ba ambaci sunanta ba ita ma ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 su biyu sun ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000 Allah ka saka musu da alkhairi Allah ka yi dukiyarsu albarka. Idan suna da mazaje Allah ya kai mazajen albarka. Idan babu mijin Allah ya ba su miji na ƙwarai mai riko da sunna kuma wanda zai ɗan rinka ba da kuɗin data da ɗan kuɗin anko haka ya ɗan kuma rinka sayo shawarma. Akwai Garba Musa da Lamarana Musa da Usman Buhari da Aliyu Aliyu waɗannan bayin Allah duka sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 5,500 abinda suka ba marayu gudunmuwa naira 20,000 Allah ka saka musu da alkhairi Allah ka wadduke su albarka Allah ka tsare su da mugun ji da mugun gani da baka kaddara. Sai wasu bayin Allah masu taro da sisi sun hada wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 44,000 da naira 700 Allah ka yi musu albarka Allah ka yi dukiyarsu albarka Allah ka tsare su daga kowane irin musiba. Akwai wato masu miƙowa daga nan masallaci sun ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 31,440 Allah ya saka musu da alkhairi Allah ya dukiyarsu albarka da mu da su duka Allah ya azurta mu da shan ruwan alkausara da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai Hajiya Salma Sa'idu. Hajiya Salma ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 Allah ka saka wa Hajiya Salma da alkhairi Allah ya kawo dukiyarta albarka Allah ka tsare ta ka tsare zuri'arta in tana da mai gida ka tsare shi.
akwai Aisha Usman ta aiko mu rayu gudun murkudi naira 5000. Allah ka saka mata da alkhairi, Allah ka yi dukiyar ta albarka. Wato shi Abdulhamid Umar da ya aiko mu rayu da gudun murkudi naira 20,000, sannan ya aiko mu rayu da gudun wata tufafi, yace a sake karawa mu rayu da shi. Abinda aka samu gudun murmarayu naira 286,140. Allahu akbar. Allah ka saka musu da alkhairi. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ya yi rayuwarku albarka. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ya tsare mu daga musibu da muke ciki a wannan ƙasa. Mu tausayawa waɗanda suke ƙasa, Allah wanda yake sama sai ya tausaya mana. Allah ta'ala ya sa mu dace. Account number na marayu, Jibius Opens and Let's Privilege Foundation Abuja. Banki Jaiz Bank. Number account 000455 3753, 000455 3753. Kamar da muka ambata, in Allah ya amince, ranar 10 ga wata muke sa ran abin nan, 20 ga wata muke sa ran shugaban kungiya na ƙasa Fadilatul Sheikh Imam Abdullahi Balalo, in Allah ya amince zai shigo nan wato Abuja. In ya shigo kuma washi gari za a kaddamar da wannan gudunmuwa ta marayu, domin isar da gudunmuwar da kuka bayar zuwa ga wayannan bayin Allah, da kuma fara ba ku rahoto na wacin gadi na kudaden da kuka tara, da kuma me aka yi, kuma me ake shirin yi da waɗannan kudade domin tallafawa marayu. Kamar yadda na gaya muku, kuɗin da kuka bada marayu za a yi hidima da shi. Ba alaramma kuke tarawa saboda ya iya ƙira'a ba, ba ni ake tarawa zan tattara da su in tafi Gombe ba. Na gaya wa 'yan kwamiti, ko fiye wata aka siya mana ni da alaramma da kuɗin marayu muka sha, to Allah ya isa ba mu yafe ba duniya da lahira. Kuɗin marayu, kuɗin marayu ne. Ina fata an fahimci wannan. Tallafin da kuka bayar na marayu, suwa za a tallafawa? Marayun nan su za a tallafawa. In kun ga da waɗannan 'yan kwamiti suke yin aikin, abin zai ba ku sha'awa ƙwarai da gaske, kuma za ku ƙara gamsuwa da cewa na ƙwarai ba su ƙarewa cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marayun nan ba su da kowa, ba su da gata, sai 'yan uwansu musulmi. Wasu akwai buƙatar a tallafa musu ta fuskar ilimi, ga sallah tana fuskanta, marayun su ga masu iyaye sun sa kayan sallah sun yi ado, shi kuma saboda baya da uba an bashi cikin takaici. Wannan na iya sa Allah ya fushi da al'umma. Abinci da ake taimakawa marayu da shi, barin maraya cikin yunwa da wahala, yana daga abin da ke jawo bala'i cikin al'umma. Marayun nan kuma kullum adadin su karuwa yake, musamman ma a ƙasashe irin namu na Afirka, musamman ma a nan Najeriya. Da yau zaka ji an ce an kashe mutane kaza a wuri kaza, gobe mutane kaza sun mutu a wuri kaza. Mafi yawan waɗannan mutanen suna da me? Suna da 'ya'ya, ba ba su da shi ba. Wayannan 'ya'yan sun zama me? Sun zama marayu. Sannan kun ga duk taron mu nan, in Allah ya ga dama ya ce yau kamin ranar nan ta fadi, duk 'ya'yan mu su zama marayu. Mala'ika guda za a turo ya tattara mu gaba ɗaya lahira da mu, 'ya'yan mu su zama marayu. Ba dabara mu ce kowayen mu ya zama da muna cikin 'ya'yan mu, in za mu fito gida su mana rakiya, in mun dawo su tare mu. Ba dabara mu ne kowayen mu ba. Allah ne ya ga dama ya bar mu a raye tare da su. In Allah ya ce yau su zama marayu, za su zama marayu ko ba za su zama marayu ba? Za su zama marayu. Saboda haka ya ku bayin Allah mai taimakawa maraya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu tabbacin shi ne makwabcinsa aljanna Firdaus ranar tashin alkiyama. Allah ka sa muna cikin waɗannan bayi naka nagartattu. Na'am, ina muka kwana alarama. Cikin ka'idoji na Asma'ullahi Alhusna, mun ce ba za mu siffanta Allah ba sai abin da ya siffanta kanta da shi, ko manzansa ya siffanta shi da shi, haka ne? To kuma duk abin da ka'ida ta gaba, duk abin da manzan shi Allah ya siffanta kansa da shi,
ko manzon ya siffanta Allah da shi to kai da siffanta Allah shi karka ce kafi Allah sanin kansa ko kafi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sanin Allah Allah ya ambaci siffa ce tasa ce kace can ba zai yiwu ba ai idan aka yi siffanta Allah da wannan siffa ba ai daidai ba kuma shi Allah shi yace siffa su ce yanzu abin da kake so ka ga wa duniya shine kafi Allah sanin kansa ko mu samu hadisi ingantacce ya ambaci wata siffa ya ce wannan siffa ta Allah ce kai ka ce sam baka yadda da wannan ba yanzu kana so ka faɗa mana kafi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sanin Allah na'am jiya mun yi magana akan istiwa'in ubangiji mun karanta ayoyi da suka tabbatar da Allah ya daidaita aina a saman al'arshinsa kalmar istiwa a Najeriya abin nan a Qur'ani mai girma kalmar istawa tana zuwa da ma'ana guda uku ne a Al-Qur'ani mai girma wani lokaci kalmar istawa idan ta zo a Qur'ani sai ala ya biyo bayanta ar-rahmanu alal kun ga nan da kalmar ala aka hada ta sauran ayoyin aka ce sun mastawa sun mastawa alal arsh kun ga da aka samu istawa sai aka ce me ala to siga ta farko da kalmar istawa take zuwa Qur'ani kiyan ayoyin da Allah ya karanta mana jiya gaba daya istawa din an hada ta da me da ala to wani lokaci kuma istawa din sai a hada ta da ila kamar yanzu alar ayat da Allah ramma yake karanta mana inda Allah madaukin sarki zalika zalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa barata fiha wa qaddara fiha aqwataha wa qaddara fiha to kazo mastawa ila samaa'i wa hiya mukhanun fa qala laha wa lil ardi tiya fa qala laha wa lil ardi tiya taw'an aw karhan qalata atayna qadirin Allah ya ambata mana process na halitta sama da kasa Allah ya ce kul ka gaya musu atakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni yanzu za ku kafirce wa wannan Allah da ya halicci kasa a cikin yini biyu dama Allah ya ce mana sama da kasa yayi su a kwana shida ko to ita kasa Allah madaukin sarki ce yayi ta a cikin me a cikin yini biyu atakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada ku rinka sanyawa Allah kishiya Allah ya ce zalika rabbul alamin wannan shine Allah ubangijin talikai kenan wannan kasa da muke takawa a cikin kwana biyu Allah madaukin sarki yayi ta to daga nan sai ya ce me waja'ala fiha rawasiya min fawqiha da Allah ya kasar sai zama tana tangal tangal sai Allah madaukin sarki ya ce akwai bukatun a daure ta a danne ta ta tsaya to sai Allah ya halicci waɗannan manyan manyan duwatsun da muke gani sai Allah ya sanya su ya kafe kasa da su shine waje alfiya rawasiya min fawqiha bayan haka wa baraka fiha Allah kuma ya sanya mata albarkatai albarkatun kasa iri iri aka sa man fetur aka sa zinari aka sa kuza aka sa azurfa aka sa lo'olo aka sa tantalite aka sa aka sa aka sa aka sa shine wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha Allah ya tsara abincin duk waɗanda za su rayu a ƙasar
Allah madaukin sarki duka ya tsara yadda abincin su zai zama. Wannan Allah ya yi shi a cikin kwana biyu. Idan wannan kwana biyu aka hada da wancan kwana biyu ya zama kwana nawa? Kwana hudu. Sai Allah ya ce fi arba'ati ayyamin sawa'al lisa'ili. To daga nan sai Allah ya ce sun mastawa ila sama. Kun ga sai aka ce sun mastawa da aka ambaci istawa sai aka ce ila ba a ce ala ba. Kenan nan guri ila ita ta biyo bayan me? Ita ta biyo bayan istawa. An gane wannan? Wani lokaci istawa za ta zo ba ila ba ala. Walamma balaga ashuddahu wastawa. Nan walamma balaga ashuddahu sai aka ce wastawa. Babu ala, babu me? Ba ila. An gane? To ma'anar istawa tana canjawa duka a irin wayannan wurare. Idan istawa ta zo sai ala ya biyo bayanta. Aka hada istawa da ala, to ma'anar guda ɗaya ne, daidaita a saman abin da aka ambata. Bai da wata ma'ana banda wannan. Kenan Allah ya daidaita aina saman al'arshinsa. Duk inda Allah ya magana istawa a kan al'arshi, ala zai ce. Amma idan aka ce istawa ila, ma'anar da yake bayarwa shi ne alƙasdu, nufi. Allah bayan ya gama halittar ƙasa sun mastawa ila sama, sannan sai ya nufin halittar sama. Shi ne ila ta biyo bayan me? Ta biyo bayan istawa. Idan istawa ta zo babu ila, babu ala, to shine abin da ake bukata ya zama ya cika ya daidaita. Walamma balaga ashuddahu, yayin da annabi Musa karfinsa ya kai ya zama cikakken baligi, wastawa, karfinsa ya daidaita ya kai lokacin da ya zama cikakken matashi. Allah ya ce atainahu hukuman, sai muka bashi annabtaka wa ilman, sannan muka bashi ilimi, inji Allah madaukin sarki. To Allah ya siffanta kansa da ya daidaita a saman al'arshinsa. Kai wane ne zaka zo ka ce ba haka akai ba? Da kai za mu yi da komai ko da Allah? Me yasa ake ta wannan kauce kaucen? Sai a ce istawa, ai ma'anar shi istawla ala arshi, mulkin sa ya mamaye al'arshi. Ba gane mulkin sa ya mamaye al'arshi ba. To haka ne, menene bambanci tsakanin al'arshi da Abuja? Mulkin Allah ya mamaye Abuja ko bai mamaye ba? Ya mamaye Enugu ko bai mamaye Enugu ba? To menene bambanci tsakanin al'arshin Allah da Enugu? In dai magana mulkin Allah ya mamaye ne. Wai duk me ake so a kaucewa? Abinda ake so a kaucewa shine a kaucewa siffa ta ɗaukakar Ubangiji da Allah ya siffanta kansa da cewa a sama yake. Abinda ake so a kaucewa kenan. Da ka ce Allah yana sama, sai wani ya ɗora hannu a ka ya ce sama za ta faɗo, an yi wa Allah jafai, ai kana wala makana, ya kasance ba tare da guri ba. Bangane ya kasance ba tare da guri ba. Da Allah bari in tambaye ku, waye ce Allah yana sama? To me damuwarka? Sannan da a ce kana sama, da a ce kana ƙasa, wanne ne ɗaukaka? Sama shi ne ɗaukaka. Kenan abin da Allah ya faɗa ya ci karo da hankali? Bai ci karo da hankali ba. Sannan ayoyi ne Al-Qur'ani mai girma. Allah rama a suratul muluk, Allah ya ce a amintum man fis samai, baya ya sake cewa am amintum man fis samai. Ba su ayata uku ta'arujul mala'ikatu war-ruhu ilayhi. Da Allah barin tambaye ku, Allah ya ce a amintum man fis samai, kun yadda man fis samai wanda yake sama? Man fis samai.
fis wanene yace man fis samai Allah sai kace man fi kulli makan ya sake maimaitawa am amintu man fis samai wanene man fis samai ta'arujul mala'ikatu waruhu ilayhi mala'iku hadda jibrilu suna hawa zuwa gare shi in an ce an hawa zuwa gare ka a sama kake ko a kasa kake ilayhi yas'alul kalimu dayyibu ba su ayata hudu al kalimu dayyibu dada dan kalmomi zikirori da karatun alqur'ani da ambatan Allah suna hawa ne zuwa ga Allah madaukakin sarki wal amalu salih aiki na kwarai yarfa'uhu shi yake daga su zuwa ga ubangiji zikirori da ambatan Allah da addu'o'i dukkan su suna hawa zuwa ga Allah hawa zuwa sama akai ko kasa akai tabarakal ladzi nazzala al furqana ba su ayata biyar tabarakal ladzi nazzala al furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin albarakatun za sun yawaita wannan da ya sassaukar da littafin da ke rabewa tsakanin gaskiya da kada in an ce an sassaukar daga sama zuwa ƙasa ne ko daga ƙasa zuwa sama ba su aya ta shida alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba godiya ta tabbata ga wannan ubangiji da ya saukar wa bawansa littafi in aka ce ya saukar daga sama ne zuwa ƙasa ko daga ƙasa zuwa sama mun samu aya nawa ba su ta bakwai يدبر الامر من السماء الى الارض ثم يعود اليه في يوم كان مقداره الف سنه في يوم كان مقداره الف سنه مما تعدون يدبر الامر yana shirye lamarin sa min as-sama'i daga sama ilal ardi zuwa kasa kenan shi a kasa yake ko a sama yake ba su ayata 8 huwa al-qahiru wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi full stop Allah yace huwa al-qahiru shine mai rinjaye fawqa ba ta ta kace ba Allahu Akbar. Allah rama ba su ayata 9. Huwal ladhi yuriikum ayatihi wa yunazzilu. Wa yunazzilu yana saukarwa lakum a gare ku minas sama'i daga sama rizqa arzikinku. kenan a sama yake ko a kasa ba su ayata 10 ya kafu da rabbahum ya kafu da rabbahum min fawqihim ya kafuna rabbahum suna jin tsoron ubangijin su min fawqihi menene min sama ko kasa mun samu aya nawa tilka asharatu to ya zakai da wadannan ayoyi duk hujja da za a kawo ta ko ina za ka ga ba hujja bace annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wani mutum zai yanta ku yanga qur'ani ya ce fatahariru raqabatin mu'mina ku yanga in za a yanta mai me mai imani yana so annabi ya mata jarabawa mai imani ce ya yanta ko ba mai imani bace ya kawo ta gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu annabi zai yi wa ku yanga jarabawa domin ya gano mai imani ce ko ba mai imani bace kusan tambayar da annabi ya mata yace mata aina Allah ina Allah yake
sai ku yanga tace fis sama a sama yake yace ni kuma wane ne tace manzon Allah ne annabi yace itiqha fa innaha mu'mina je ka enta ta wannan mai imani ce ya kai ta zama mai imani saboda ta gane Allah yana ina Allah yana sama kenan waya ga mana Allah yana sama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama kuji tausayin na kasa kuji tausayin na kasa suwa ne na kasa bayin Allah yarhamukum man fis sama wanda ke sama yaji tausayin ku tambaya nan wane ne man fis sama injuwa hadisin kudusi ne duk inda ka fada zai dauka to ya zaka zo kai take waye ke waye wai kusa hujjar da ake so a kawo sai a kawo ayoyi da suke da shubha menene shubha daga cikin irin waɗannan hujjojin idan kai sujada me kake cewa sai sai to Allah madaukin sarki ya ce wasjudi wa qatar kai wa Allah sujada sai ka ƙara matsawa kusa da Allah suka ce to da Allah yana sama ai idan kai sujada ka ƙara nesa da shi ne ba matsawa kai kusa da shi ba wannan ya nuna ba a sama yake ba kun ji wata hujja to ga tambaya da kai sujadan ma me annabi ya ce maka ka fada kai sujada Subhana rabbi al-a'la ko al-afsama ko al-ko'ina kenan a sujadar ma kana jaddada aqidar mai imani ce wacce muka karantar Subhana rabbi al-a'la wa bihamdihi har yanzu ka ƙara tabbatar da ɗaukakar Ubangiji hujja ta biyu Allah ya ce wa huwa ma'akum suka ce Allah ya ce huwa ma'akum aina ma kuntum Allah yana tare da ku duk inda kuka kasance saboda haka Allah yana ko ina abinda ba su gane ba shine karshen aya shi yake nuna sakon da aya ke isarwa in kana so ka gane sakon aya kalli karshen ta da yace huwa ma'akum aina ma kuntum Allah yana tare da ku duk inda kuka kasance tambaya nan da me yake tare da ku to karshen ayan ne zai gaya maka mai karshen ayar yace wallahu bima ta'maluna basir ashe wa huwa ma'akum aina ma kuntum bi basarihi suka ce a suratu daha Allah yayi magana qala la takafa innani ma'akuma qala la takafa innani ma'akuma asma'u wa ara lokacin da aka tura annabi Musa da Haruna su je su yi fir'auna da wa'azi Allah ya ce ku je kar ku ji tsoro innani ma'akum lalle ina tare da ku sai suka ce to gashi annabi Musa Masar zai je amma Allah ya ce yana tare da su to kenan yana ko ina a ba yana tare da su da zatin sa bane kalli karshen ayar ka gane karatu la takafa innani ma'akum sai aka ce me asma'u wa ara kenan innani ma'akuma bi sam'i wa basari ina tare da ku da ji na duk abin da kuka ina ji da kuma gani na duk abin da kuka ina me ina gani ina muka yi sabani da kai cewa jin Allah da ganin Allah bai kewaye dukkan duniya ba Allah rama suratul mujadala alam tara anna Allah sannan wala adna min dhalika wala fa wa illa huwa ma'ahum aina ma kanu
Sai Allah ya ce inna Allaha bi kulli shay'in alim. Wannan ita ce aya ta gaba da suke kafa hujja da ita. Allah ya ce alam ta alam alam tara, baka gani ba, baka gani bane anna Allah lalle Allah ya alamu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ya san abin da ke cikin samai da kasa. Ma yakunu min najwa salasatin, ba inda mutane uku za su hadu su gana, illa huwa rabi'uhum, fa ce Allah ne na hudun su, wala kamsatin, ba inda mutum biyar za su hadu su gana, illa huwa sadisuhum, fa ce Allah ne na shida, wala adna min zalika, ba inda mutanen da basu kai uku ba za su hadu su gana, wala aksara, ko sama da mutum biyar za su hadu su gana, illa huwa ma'ahum, fa ce Allah yana tare da su, aina ma kanu, duk inda suke. Suka ce to wannan ayar ta nuna Allah yana nan a duk inda mutane suke, ko ina Allah yana nan, ko ina ko ina. To kalli karshen ayar, da Allah ya ce yana tare da su duk inda suke, sai ya ce me, wallahu inna Allaha bi kulli shay'in alim, kenan huwa ma'ahum aina ma kanu bi ilmihi. Agar mana lai da wannan ne aka rinka dukunkuna kan al'umma. To bari ku ji aqidar cewa Allah yana sama fidira ce da Allah ya halicci dan adam da ita. Da Allah yanzu bari in tambaye ku, idan za ku yi addu'a ya kuke da hannunku sama, akwai daga wa kuka miƙa hannu, ko ba ku yi da Allah yana sama ba? Akwai wani malami, babban malamin bid'a, sunan ƴan masa yadda Allah yana sama ba, sai muka haɗo shi a Makka, lokacin bai san ni ido da ido ba, amma yanzu ya san ni da kyau. Shekaru da dama lokacin bai san ni ido da ido ba, da muka gan shi muka ce mu je mu gaida shi, saboda malami ne, babban malami ne. Muka je muka gaida shi da ladabi, su ayi wayannan, muka ce daga Gombe muke, ya ce Allahu akbar, a daga hannu mai addu'a, sai na tsaya na kura masa ido, na ce ga wata shekantaka, baka yadda Allah yana sama da kai haka, wa ka miƙa hannu. Ya dai gama ya shafa bakin mu ƙarin kafar mu, muka sai da dare mana. Ai idan Allah yana ko ina, in za ka yi addu'a ba haka za ka yi ba, sai kai a tunda yana ko'ina, sai ka miƙa hannun ko'ina. Kai kowa al'ada, kowa ƙasanmu ta Hausa da muka tashi, sai ka gane cewa malaman bid'a da ba su yadda Allah yana sama ba, ɗan kokuwa ya fi su sanin Allah. Wa? Ɗan kokuwa. Ɗan kokuwa da aka yi kokuwa da shi, ya ce da na yi ƙoli-ƙoli da shi, sai na gwada wa, sannan ya ce da na ɗaga shi zama, sai na gwada wa Allah. Wannan a jahiliyar ɗan kokuwa kenan. Kenan a aƙidar wannan ɗan kokuwa Allah ina yake? Da ya ce da ya ɗaga shi sama, sai da ya gwada wa. Daga nan za ka gane daga baya ne aka zo aka cusa mutane wannan bakar aqidar ta cewa Allah yana ko ina. Wallahi tururuwa ma ta san Allah yana sama. Je karanta hadisin roƙon ruwa Annabi Suleiman. Kharaja Suleimanu alaihi salam yastazqi fa wajada namlatan mustalqiyatan ala zahriha ra'ifatan qawa'imha ila sama taqulu ya rabbi ya rab inna khalqun min khalqik laysa lana ginan an suqiyak fa qala sulaymanu alayhi salam irji'u fa qad suqitum bi da'wati ghayriku rafi'atan qawa'imha ila sama. Annabi Sulaiman ya tafi roƙon ruwa, ya ɗebo jama'a za a je roƙon ruwa, sai ya ga tururuwa mustalqiyatan ala zahriha,
tana kwance akan bayanta rafi'atan qawa'im ha'ila sama, ta daga yan hannayenta nan da yan zuwa sama tana addu'a. Wannan tururuwa da ta daga yan hannayenta nan zuwa sama, ta kwanta kan bayanta, ta daga hannayen nata har da yan kafafunta zuwa sama, kun san me take cewa? Cewa take, ya rabbi ya ubangiji, inna khalqun min khalqin, ya Allah mu ma halitta ne daga cikin halittunka, laysa lana ginan an su kuyaka, ba za mu taba wadatuwa daga shayarwarka ba, in baka bamu ruwa ba ya Allah mu ma ba za mu rayu ba, Allah ka tausaya ka bamu ruwa. Tururuwa tana addu'a. Annabi Sulaiman yana jin magana tururuwa, da yaga wannan tururuwa yaji addu'a tururuwa take yi, sai ya fada wa mutanansa, ku zo mu koma gida. Suka ce saboda me? Yace ga wasu bayin Allah nan sun roki Allah, Allah zai kawo ruwa. Wasu ne bayin Allah da suka roko ruwan? Tururuwa. Amma da za ta roka tururuwa, ta san ubangijinta, ina ta daga hannayenta, rafi'atan qawa'im ha'ila sama, to zaka ce wai me yasa malaman bid'a suka doge su dai ba su yadda Allah nan yana sama ba, sai dai a yi daina ko ina? Kun san dalili? Da dama daga cikin su suna da'awar, suna ganin Allah, suna ganin Allah. To tunda ya ce yana ganin Allah, kamin wannan aqidar ta yana ganin Allah ta samu shiga, dole sai ya shigo da aqidar Allah yana ko ina. Idan ya bar mutane akan aqida ta sunna cewa Allah yana sama, sai ya zo ya ce yana ganin Allah, kun ga akwai tambayoyi da za a masa ya ansa. Tambayar farko, wani tsani ya saka ya tattaka ya je sama har ya gano Allah? To amma idan ya dasa mutane aqidar Allah yana ko ina, sai ya ce ya gamu da Allah ya gan shi, akwai matsala? Za a kure shi da wuri? Ba za a kure shi da wuri ba. Saboda haka, don su kare wannan aqidar ta suna ganin Allah, shi yasa suka tsaya suka dasa wa mutane aqidar Allah yana ko ina. Don su kare aqidar, suna cin abinci da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suna gaisawa, Annabi na kawo musu ziyara, yana zuwa gidansu, suna kaza kaza, shi yasa suka dasa wa al'umma aqidar Annabi bai mutu ba. Da an ce Annabi ya mutu, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Annabin ne zai mutu? Ba da ma a ce Annabi ya mutu, sai dai a ce Annabi ya faku. Annabi yayi me? Ya faku. Tunda fakuwa yayi, ba mutuwa yayi ba, to ai watakila yana iya dan zagayawa sai su haɗu. To daga nan ne wannan shegantakar ta, wai wani yana cin tuwo da manzon Allah, wai Annabi ne ya zo gidansa suka ci dumame tare, ka ji dan renin hankali. Annabi malarabe ne zai zo gidanka ku ci tuwo tare kuma dumame? Almajiran su zo su samu ya gama cin dumame, ya ce ba ku da rabo, ba ku da rabo, ba ku zo da wuri ba, da kun ci abinci da sayyidina ya rasulullahi, kun ga wannan abincin tare da shi muka ci, dama nan gidan wurin zuwan shi ne, lokaci lokaci. To kaga babu shakka Allah ya san ƙarya suke alaran ma, amma in ba shegantaka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wanda aqida ba za ta shiga ba, sai sun kafa musu aqidar Annabi bai me ba, bai mutu ba. Qur'ani mai girma ce innaka mayitun, innaka mayitun wa innahum mayitun, aha, thumma innakum yawma al-qiyamati inda rabbikum tahtasimun, wa ma muhammadun illa rasulun, now afakin ma taqutilan qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'an, sai Allah ya ce wasayadzillahu shakirin, duk wannan ayoyin in gaja sai ce sam su suna da hujja.
wai menene hujja Allah rama wai suratul baqara Allah ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi wala tahsaba suratul baqara wa ali imran qurta dai samu mana aya aha suratul ali imran ko Allah ya ce Now Allah yace wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata kada ku zaci wadannan da aka kashe a cikin hanyar Allah shahidai kar ku dauka amwata matattu ne Allah yace bal ba haka lamarin yake ba ahyaun rayayyu ne inda rabbihim a wajen ubangijinsu yurzaquna ana ciyar da su a wacce ayar Allah yace wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat kar ku fada ga shahidai da aka kashe su a fagen daga cewa matattu ne bal ahyaun ba haka lamarin yake ba rayayyu ne walakin la tash'uruna sai dai ku ne ko a jikin ku ba ku ji ba ku sani ba sai suka ce to shahidi ma Allah yace bai mutu ba rayayye ne balle sayyidina ya rasulullahi sai shi zai ce ya mutu ga shahidai Allah ya ce kada ku dauka su matattu ne ah kai baka gane ayar me ta faɗa ba wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata sai Allah ya ce bal ahyaun ba matattu bane menene su rayayyu ne anan duniya aina inda rabbihim wajen ubangijinsu mun taba sabani da kai cewa annabi rayayye ne a wajen ubangijinsa a ina muka yi sabani da kai rayayye ne a nan duniya yana zagayawa har ya taba zuwa gidan ku kun ci duba mai tare inda muka yi rikici da kai kenan me ya kawo bal ahyaun inda rabbihim in ba ka samu jahilai kana so ka duk ku da kawo nan su ba kenan duk sanda Allah ya siffanta kansa da siffa ku yadda da ita shi yasa ba su yadda da hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ubangijin ku yana saukowa karshen dare sulusin dare na ƙarshe zuwa sama'ud duniya yana tambayan wake bukatan gafara in gafarta mashi bas yadda da wannan hadisin ba domin in har suka yadda da wannan hadisin kuma dole sai da Allah a sama yake tunda da zai zo sama'ud duniya ma saukowa yi kenan yana saman ta an gane karatu ana zira to ba shi zai ba ku mamaki ba ba shi zai ba ku mamaki ba duk sai an gama tsayawa tsayuwa irin ta mai daka cewa ba a yadda Allah yana sama ba kun san nan da za ku sha mamaki sai ranar maulidi sai ranar maulidi kaga shehun da bai yadda da cewa Allah yana sama ba yayi shekara guda yana ƙaryatawa ran maulidi sai Allah ya kama shi ya Allah zai kama shi ran maulidi sai ya zo yana karanta wa dalibai tarihin annabi Muhammad cewa annabi an yi isra'i da shi sannan an yi me miraji da shi da aka isra'i da shi da miraji da shi ina aka kai manzon Allah sama waye raka shi malaika jibril shi da kansa zai bada labari yace aka zo masa da buraka wata dabba ce inda idanta ya hanga nan za ta aje kafarta saboda saurinta aka je Baitul Maqdis manzon Allah ya salla ya jagoranci annabawa daga nan aka kai shi ina sama aka je sama ta daya jibril ya kwankwasa aka ce wa ke kwankwasawa yace jibrilu ne kai da wa yace tare da muhammadu wa qad ursila ilaihi ashe har an aika zuwa gare shi ce kwarai an yi aika zuwa gare shi sai aka bude sai su wuce a sama ta daya ya ga annabi wane da wane aka je sama ta biyu nan ma aka bude aka wuce aka je ina sama ta uku nan ma aka bude suka wuce suka je sama ta ina hudu aka bude musu suka wuce wai wajen wa zai je kaga wannan munafikin da yace bai da Allah yana sama ba Allah ya kama shi ko bai kama shi ba aka je sama ta biyar
aka wuce aka je ina, ta shida aka wuce aka je ina, ta bakwai aka wuce. Kai da aka je wani wurin ma Jibrilu ya ce iya nan ne ni jurisdiction ɗina, ba dama in wuce nan. Yanzu kai ne dan gatan Allah, kai kadai zaka iya wucewa daga nan. Sannan ya wuce. Da ya je mai Allah ya bashi salloli, sallah guda nawa, sallah 50 a dare da yini. A hanyarsa ta dawowa ya zo sama ta kaza, ya haɗu da Annabi Musa. Annabi Musa ya ce mai Ubangijin kai baka, ya ce sallah 50, ya ce sun yi yawa ba za su iya ba. Bani Isra'ila na jarraba su ba su iya ba, je ka roƙa musu sauƙi wajen Ubangiji. Daga nan Annabi ya yi kaka ya koma wajen wa, aka rage raka nawa? 5. Ya sake dawowa, Annabi Musa ya ce ƙara komawa a rage, ya koma aka ƙara rage nawa? 5. Ya ƙara gangarowa ya dawo, ya ce ƙara komawa, ya koma ya dawo koma. Kuma wani dubai da Allah yana sama ba. Aka yi ta ragewa da 5-5 har sallolin suka zama sallah nawa? Suka zama sallah 5. Annabi Musa ya ce koma a ƙara ragewa, ya ce wallahi na je wajen Ubangiji na, ya rage min ya rage min, yanzu ina jin kunyar Ubangiji, ba zan iya zuwa in ce a rage ba. Sannan ya dawo. Duk sai ya gama ba da wannan labarin kuma sai ya dawo, da an ce Allah yana sama ya ɗora hannu a ka, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji Wahabiyawa masu lalata addini, ya za a ce an yi wa Allah makani? Ai shi kana wala makana, shi ya kasance ba makani. Bari in tambaye ka, ita ko ina makani ce ko ba makani ba ce? Ita ko ina wuri ce ko ba wuri ba ce? Kenan an gudu ba mai ba? An gudu ba tsira ba? To na ji ka ce Allah yana ko ina, da zan tambaye ka in ce yana cikin shadda, ya za ka ce? Sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace irin magana ce? Baya cikin shadda, yana kan juji. Inna lillahi, baya kan juji. To kenan ba ko ina yake ba? Ba ko ina yake ba kenan. Kai din ma yanzu ka fara rage wasu wurare, ka ce ban da su. To don me za ka wahalar da kanka? Ka yarda da abin da Allah ya faɗa mana, ka yarda da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ka huta ko baka huta ba? Ka huta. Abu na gaba, wani lokaci Ubangiji sai ya siffar da kansa da siffa, irin wannan siffan kuma sai ya siffar ta bayinsa da ita. To kada ka zo ka ce na an kamanta Allah da mutum, ka ce baka yadda ba. Rana ina ji wani malamin bid'a yana Allah yan izala daban, Allah mu daban. Wai su yan izala Allah su har dariya yake yi, sai aka kwashe da dariya. Wai shi gani yake yi, a ce Allah ya yi dariya an bantaro sama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi ka sanin Allah, ya fi ka san Allah, shi ya ce Allah ya yi dariya. Idan ka ce ai ba zai yi a faɗi haka ba, tun daga mutum yana dariya, in Allah ce Allah ya yi dariya ya yi kama da mutum, to duk siffofin Allah sai ka share su, za ka share su duka. In Allah ya ce yana da hannu a Qur'ani mai girma, innal ladhina yubai'unaka, Allah ya ce yadullahi, hannun Allah fauka aidihim, yana sama hannayensu. Sai ka ce a baka yadda ba, ba za a ce hannun Allah ba, ai mutum yana da hannu, ya za a ce Allah yana da hannu? Ko an siffanta Allah da ido? Qur'ani ya ce tajri bi ayunina, jirgin Annabi Nuhu Allah ya ce tajri bi ayunina, tana tafiya bi ayunina, da idanunmu muna kallanta tana tafiya. Sai ka ce to bari ka, in an ce Allah yana da ido, mutum yana da ido, kenan Allah ya yi kama da wa? Ya yi kama da mutum. To bari ka share.
ka kirkiro wata fasarar, to karshe in ka gudu ma ba za ka tsira ba. Yadullahi, hannun Allah fauka aidihim, yana sama hannunsu. Sai ka ce ba za ka ce hannun Allah ba, sai ka ce ikon Allah yana sama hannayensu, ko kudurar Allah tana sama hannayensu. To ai ba ka tsira ba. Da ka ce ikon Allah, shi dan Adam bai da iko? Ba ku an samu ba? Shi mutum yana da iko ko bai da iko? Yanzu a gidanka akwai ikon da kake da shi ko babu? To ina ka je? Je Niger, dan sanda sunan shi iko. In dan sanda zai kira ka ce iko na kira. In ka ce kudurar Allah, bai fasaran kudura shine iko. Ka gudu baka tsira ba. To ka tsaya inda Allah ya tsaya mana. Ka huta ko baka huta ba. Kun san me ya jefa su cikin wannan hatsari? Shine abin da ake cewa takyif. Da an ce Allah yana da hannu, sai su siffanta hannun Allah irin hannun mutum ne. Sai su ga to bai kamata ba, bari su zo su kore. Kamin ka koran, sai da ka siffanta hannun irin na mutum ne. Da aka ce Allah yana da ido ka kore, kamin ka koran, sai da ka siffanta idon irin na waye? Irin na mutum ne. Daga nan da ka gano bai kamata yayi kama da mutum ba, har ka zo ka kore. To wannan kabanta wanda kai shi ne ka fada cikin bid'a. Allah yana da hannu, ya hannun Allah yake, shi ya san yadda hannunsa yake. Amma mun tabbatar ba irin na mutum ba ne. Allah ya ce laysa kamithlihi shay'un, babu wani abu tamka ga Allah ko mai kama da Allah, babu shi a duk halittarsa. Amma duk da haka, wa huwa sami'u, mai ji ne. Mutum yana ji ko baya ji? Albasir, mai gani ne. Mutum yana gani ko bai gani? Kasancewa bai yi kama da kowa a cikin halittarsa ba, amma bai hana ya zama yana ji yana gani ba. Kenan sai ka yadda, tunda bai yi kama da kowa a halittarsa ba, to lalle yana ji tunda ya tabbatar wa kansa, yana gani yana tabbatar wa kansa. Amma jinsa ba irin nawa bane, ganinsa ba irin nawa bane. Ka zauna lafiya ko baka zauna lafiya ba? Me yasa ka ce ba irin naka bane domin laysa kamithlihi shay'un? Me yasa ka ce yana ji yana gani dan ya ce huwa sami'ul basir? An gane? Yanzu jin mu irin jin Allah ne? Lokacin da Kaula bintu Sa'laba ta kawo karan mijinta wajen Annabi Muhammad, ya mata zihari. Wallahu yasma'u. Miji ne ya kalli matarsa ya ce, anti alayya ka zahari ummi, ke a wajena kaman bayan matata. In zan iya kwanci abin da mahaifiyata, in zan iya kwanciya da mahaifiyata, to zan iya kwanciya da ke. Yanzu ya kamanta ta da uwarsa, shi yake cewa zahari, babu dama ya kwanta da ita. Amma saki ne ko ba saki bane? To ya za ta yi? Hankalin da ya tashi, sai ta zo wajen manzo Allah ta kawo ƙara. Ta ce, ya Rasulullah, zahara minni zauji, mijina ya min zihari ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce, shikenan ki haramta a gare shi. Ta ce, ya Rasulullah, ya auro ni ina budurwa, sai yanzu na tsufa ya wulakanta ni? A ce ba matakin da zaka dauka, wannan addini mai tsafta da kazo da shi. Annabi ya ce, ya abin da na sani kenan ki haramta a gare shi. Ta ce, ya Rasulullah, akwai ƴaƴa tsakanin mu, in na bar su a gidan bai da wata mata sai ni, za su tozarta. In na dauko su na zo da su gidana, ni kuma ba zan iya ciyar da su ba, yunwa za ta wulakanta su. ƴaƴan ma wannan addini ba zai dau mataki akan su ba. Annabi ya ce, iya abin da na sani kenan, iya abin da kuma zan iya gaya miki kenan, kin haramta a gare shi. Ta ce, to kai in babu abin da za ka iya yi, Allah da ya aiko ka akwai abin da zai iya yi. Wannan baiwar Allah ta ɗaga hannu sama ta yi addu'a, ta ce, Allahumma inni ashku ilayka huzni, ya Allah ina kawo maka ƙara, ina kawo maka kukan bakin cikin da na samu kaina a ciki. Allah ka ɗau mataki, ta ɗaukaka ƙara kotun ƙoli.
kun san me ya faru nan take sai ga ayar da Allah ran ma ya karanta mana Allah ya saukar da ita da dumi-duminta yace qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha haqiqa Allah ya ji maganar wannan mata da take jayayya da kai ya manzon Allah akan lamarin mijinka ta da baka dauki mataki ba wa tashtaki ila Allah ta daga murya ta daga hannu ta kai kara zuwa ga Allah Allah yace wallahu yasma'u wallahu yasma'u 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 ta'awur maimaita magana da kuke yi da ita Allah yace yana ji Aisha Allah ya kara mata yarda annabi da matar a bakin kofar ɗakin ta suke ita kuma tana cikin ɗakin tace saboda yadda matar ke magana da ladabi ga annabi sallallahu alaihi wasallam ina ganin suna yin magana amma ban jin me suke faɗa wani abin naji wani abin ban ji ba ga sunan kusa da ni ga nan zaune sai ga Allah daga saman sama ta bakwai daga saman al'arshin sa ya ji abin da suke faɗa kenan jin Allah irin namu ne yanzu matar ka in tai magana da danka a cikin gida kana nan ka ji Allah fa wanda ya magana a America Allah ya ji wanda ya a Russia Australia duk duniya muna addu'a tsuntsaye na kuka na kai kuka wajen Allah dabbobi na yi aljanu na yi mala'iku na communication ana gaba da Allah yana jin su a lokaci daya tambaye su kenan abin da ya fi maka sauki duk siffar da Allah ya siffar da kansa da ita ko annabi ya siffar ta shi ka yadda haka siffar take amma irin ta ka ce ba irin ta ka ba ce ko sun yi tarayya a suna a hakikanin siffar daban-daban ne ya kira kansa da suna ya kira wata halittarsa da the same suna siffar da ke cikin sunan dole ka tabbatar wa Allah ta shi wannan ma ka tabbatar masa ta shi iri ɗaya ne ba iri ɗaya ba ne domin laisa ka mislihi shay amma dai siffar dole ka tabbatar da ita ahli sunna ban sani ba ko kun gane wannan sai in Allah ya kai mu gobe za mu dan haska da toci mai cin batir uku domin ku gane inda aka nufa ko san ce masallacin Umar dan kaɗawa ya kamata ka koyi aqida idan ka zo nan baki da suka kawo mana ziyara muna addu'a Allah ya kara musu albarka akwai Alhaji Abubakar Muhammad mai Kanuri na Abuja sarkin bare-baren Abuja na sarkin bare-bare mai Kanuri muna addu'a Allah ya kara rayuwa albarka duk ba fulatanin da ke Abuja mun mika shi karkashin office ɗinka hada shugaban kwamitin tafsiri duka mun baku babban baƙonmu na biyu wanda ya saba ziyarta mu duk inda muka yi tafsiri a Najeriya shine Honorable Muhammad Bello Yakubu member wanda yake wakiltar birnin Kebbi Kalgo da Bunza Federal Constituency Honorable member muna godiya Allah ya saka da alkhairi lauya ne masanin dokokin ƙasa tun muna tafsiri a Sokoto zai taso kullun daga birnin Kebbi zo Sokoto ya saurari tafsiri ya sake komawa birnin Kebbi da muka bar can muka dawo Kaduna duk shekara sai ya taso tun daga can ya zo Kaduna ya kawo mana ziyara ya saurari tafsiri to yanzu mun dawo birnin tarayya Abuja nan ma ya sake tasowa ya kawo mana ziyara muna addu'a Allah ya saka da alkhairi Allah ya kara wa rayuwa albarka subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka assalamu alaikum wa rahmatullah